bari wane yayi wance yayi ya taba wance kare mana kai ma kenan nimar na take cikin gida aikin kenan salamu alaikum barau yayi kaza salamu alaikum barau nace kai ni mai barau din nan ya muku ne da ci wani ciran je gun malamin nan na kusa da gidan mun nan a rubuta masa la haula ko ma menene in dai ya shafi ɗan doka amani to me zai hana kai yankan ciyawa to ko raja kai a'a Allah ya sauke to kai ga ruwa mana barau Allah ya sauke barau an bashi dan doka wallahi kuma saboda kullun a ce barau yayi kaza barau yayi ina amfani irin wannan to yanzu dai ya tafi Allah ya taimaka an bashi wannan aikin shi ma yana ɗaya daga cikin masu kula da masu shiga da fita a'a haka ba ne baga ta gaskiya abin da barau yake yi ya ishe ki san ko dushe a yankin ta ne a cikin wannan halin ki san tatsuniyar giza da ya ba ta wuce koki to yanzu kai din da nake tura ka wurin talakawa ai ba tura ka ne dan ka ci mutuncin su ba a saboda a samu kwanciyar hankali a danyi yan barazana haka hakan nan abin nan to a ai ba ba so muna sarakai ba kuma a ranga cin mutuncin talakawa a gari to kaga sai wani su ga cewa da hadin bakin mu ya shiga wannan abin ake hadawa a ji a cuci jama'a ya je kawo barayi ne wani abu ya faru da shi sosai saboda dama ka san aka ce mutun yana wani mummunan abu to ka dauke shi ka sa shi cikin kungiyar da suke hana wannan mummunan abu mu mun fika iskilanci idan irin iskilancin zamu yi ba kai sai gagare mu ba
wallahi barau haushi yake bani Allah bai iya soyayya ba wallahi ko ina zai iya kin ga duk ranar da yazo ya ganka da wani wallahi bakin ciki kamar ya kashe shi sai ya koma baya ibi dutse ta jifan ku da mutane ai bai da mutunci kuma kin san wani abu in yazo yana bin ka kake kula shi in yazo ya same ka sai tun mutane sai ya nemi ya jizga ka wallahi dole ka biye masa kudi ke ni ba duk ma ba haka ba ka kula shi ka zo sauro ya ta cizan ka shi ko dan irin kudin zancen nan bai ina zai ba shi ma baki ganshi a bushe ba yana tafiya kamar zai fadi ai ban shi da mutunci ko da yake an ce wai in mutun zai maka kyauta dubuwar rigar shi gaskiya ba robe yi na ga ya miki ai magana ta ta fito ina jiya ma fa haka muna zance yazo ya same ni wallahi ya rinkai mana ruwan dutse in ga Allah ya sabe fasa saurayin naki kai ba ce mishi ne ya tafi ya dawo sai kika ya da shi kuma shugowa ne wai kuma zan shigo gida ya biyo ni wai in tsaya ko kallo ya ishe ni wannan ko mara mutuncin mutum dan rainin hankali ne kai Allah ya sauke amin dai ke malan nan haka yayi miki ko haka yayi mini biyo ne ni ina ga ya miki sai da muka zo sai tun wani taro ya rinka bina yana mun magana ne niyan ne banza da shi sai na tuna rashin mutuncin sa na san jizga ni zai a cikin mutanen nan haka na biye mai muka tafi muna tafiya ina kallo wasu suna kallon mu suna gulma suna yi mana dariya to ran nan ni ma haka yayi mini da babanmu yana jinsar sa a zaune ya kira ni na durkusa ko ya dau dutse ya jefi babanmu babanku babanmu ya jefu babanku babanmu sai da nace mishi fa babana ne sai yayaye sannan ya dinga bana hakuri idan ya zame mun karfan kafa wallahi wannan dani ban san irin sa ba kai iyayen sa wasu sa a haihuwar da ba ko na ga haihuwar dare ne dan iska shi yasa Allah so ya aka yi ne ne arziki irin wani abu zan sama to da magana a cikin nan naki to gaskiya da shi fa kuma masha Allah la ifa ne to ai dole an yi farin ciki ina ta aiki wannan da muna zannar as sai aji a ce makwabta ka zo sa ido du abu da aka ce akwai masoya akwai makiya yanzu dan mutsin bara wani al'abu ai wannan a samu sana'a dole in yi farin ciki in yi walwala in sakata in barar raje da nake so in sa kana in kwanta in yi birgima a ƙasa a zuwa iba a kai wahi a ji a wanki a wagogi kawai dan gantsa a leda an zo an ce to abin da nake so da ke a to ai ka san shi yana da mahaɗa da yawa kin ga haka muka zauna muka ta murna a samu dan dokan nan mai gari guda ya kula da shi to yanzu wannan sana'ar da ya samu ni abin da nake son baki shawara na fahimci rawar kai da irin dai ko da yake kina ta tasa abin da za a yi sai ki dan tura mu abinci yana ci shawara ta fi shiga shawara da ke so ki bashi ba wai shawara ta kawai wai kai kaza ta jan kunne ce ta jan kunne a hirdinsa kada a same shi da irin wannan kin gane ku akwai matsaloli suke faruwa a harkar sana'ar wanki to ai kokari a kauce mu wannan kin fahimta ku ai ganin kamar ma baki saurara kamar baki talin saboda wai ganin ki a ina jin ka ina so ka kai karshe ne to shikenan kin gane ko kada ya samu kansa a irin mutanen nan ke san mutane masu kawonki kala kala ne daban-daban saki ko wani kayan sarauta ne zai kawo masu kyau masu tsada samari ɗan zamani ɗan makaranta ne ɗan za su kawo wankin su gredin kaya mai kyau to dan Allah jakunan sa kada ya samu kansa irin mutanen nan wanda kawai za su kaya musu kyau kan da sabon kaka fesa kwalla da kayan mutane lalle mai tsada sai fella a jikin sai ta wajen budurwa da Muhammad na taba zamanin nan haka kai kenan a wani haka in ba haka kai ba wani kai yo ke gidan ba haka kai ma ka saba daga baki shawara daga baki shawara ki ta kunne ta hikima da dabaru ai kya ce to shikenan ba dan ba so ni na san me dan ga ya masa aiki amma irin wannan ai an ce baki ka sara ma tun kafin sana'ar ta yi sai kaga kawai dama in ka sara masa baki yayi hasada kuma sami yadda zasu yi su dora su kuma akan hanya na fa fiki farin ciki da haka domin me ina fatan Allah ya kawo mana karshen kawo ƙara kullun a ce yau ga ni an kawo ƙara ƙaran nan da ake kawowa ta ƙare ta tsaya daga nan
wai ta iya yuwa masu sana'a irin wannan suna daukan kaya shi ba da zuciyar da je siya kenan in ya ga ai idan kaga abu ya maka kyau a kawo wanki da guba sai ka je ka siya wannan shi kike nake daga shawara ta kike dan dai ba za a taba barau ba san idan Allah ubangiji ya ci da kai ba abu kadan da ka taba ai abu kadan mai albarka shine bayan rashin san gaskiya fa sai bata in ka ki gaskiya fa sai bata hmm haka ne ya gida to dauki wata hira Allah ta yi shike ne din eh Allah kuwa ba dai je dauka ba ka shike ne Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah ah bismillah ya raso mana shugo bismillah yawa baka da yamma lafiya a mun lafiya lafiya alhamdulillah ma lafiya no wallahi dama ni ba ko ne nazo daga bini nan gidan mala Allah sarki to na ba barau wanki tun san shekaran jiya to idan naje sai a ce baya nan ranan shekaran jiya naje na same shi yace in dawo gobe na dawo gobe da safi yace in yi hakuri bai wanke ba sai da yamma zan karba ba ta kai sai na kuku ma bana ma haduwa da shi yanzu ba dai da inda yake ina zuwa bana samun shi shine shi to da Allah bari da yanzu gida tunda na kusan koma hutu ne a dan mai fada in ya dawo da Allah ni ko bai ma goye kayan bane waye ba tunda Allah ka ga kayan nan tun shekaran je su kadai ne a jikina ina ta yawo da kaya daya sai dai in cire in yi wanka in mai ba da wallahi shine yace bari da yanzu gida wata kilan aka masa fada zai ji to Nima na tun da ya fita safi ya debo kayan wankin ya tafi gindin rijiya. Ka kuma je gindin rijiya safan nan ba gaishe ba. Inda yake aikin ka shago na ji aka sai ta wanki na ji can gindin rijiyan ma waya. Wannan irin sakar shi na irin da barin da barau. Abinda ai don Allah. Kai hakuri. Yanzu abinda ai insha Allah. In har ya dawo gidan nan. Ah ya san sunan ka ne? Ah idan kawai aka ce mai bakon da ya zo daga bunni nan gidan mala. To ya sani. Zai gane? Kuma kayan kala nawa ne? Za su kai kala bakwai. Kala bakwai ne gaba ɗaya kayan da ma da na gura su ke nan sai wannan na jikin da. Sannan sai wannan baro ne ne. Allah zai so yi wallahi. Kai hakuri. Kuma ba da ma. Insha Allah idan ya zo zan yi kokari. Kamar da ka umarta dai in dai ma ya wanke ko guga ce bai ba. Zan ce ban mun kayan a nan sai ka zo. Na gode. Insha Allah. Ba ku mai. Na gode kaji. Ka lafiya. Har Allah. Ka lafiya. Na bora wannan shi ne bora sana'a dai ka kama sana'a ga guda daya wanda za a ce gashi ana Allah shi albarka sai ka kamo a ce Allah wadai kenan kace so wannan ce irin rayuwa ce kai Allah muna magana Allah zama gatan mu ina jin ka bayani nake so in maka wanki da guga na bayar amma kullun in naje sai in je ya ce min in dawo gobe in dawo gobe amma to shi yasa nace ba zan dau hukunci da kaina ba zan samu mai gari in same shi in mai bayani amma kuma sai na ganka to tunda ku ne hukumar garin nan ya kamata ku dau mataki kafin mai gari ya sani ko baka ba dan in ka gani ba ko ne a garin nan ba zai gudan nayi ba da aiki ba amun ba kawai dau hukunci da kaina ba tunda akwai hukuma ya kamata in fara sanar da su su ne za su dau mataki ba wai ni zan dau mataki da kaina ba shi yasa nace bari duk wani bayani zan maka saboda a san me za to tun da kana ce an kaza an yi kaza akan wakai magana ne wannan yaron barau mana mai wanki da guga barau barau shi nazo ya same ni yace min yana yin wanki tun da nazo garin ne ya same ni mun bayani yace tun da gani ni dan binni ne ina da wanki in ba sa zai mun ya iya wanki waye waye ya same ni mun bayani to na ta shi na dauki kaya na ba sa amma da yake yaron nan ba shi da mutunci sai in je yau yace min dawo gobe in koma yace in dawo jibi to ni har na fara gajiya ga saga shi hutun mu kuma ya kusan karewa na kusan koma makaranta ko haka ba to yanzu dai barau yau da gobe ka san aiki take wasa yanzu na san duk inda yake buya da ka kwantar da hankalinka zan je duk inda yake zan nemo shi wani yau da abin da za a yi a yi tunda ka ga ban samu mai gari ba kai na fara ga to duk wani hukunci dai ku ne hukuma ku za ku yanke in ma shi yadda kayan nan yayi ya faɗa min ko baka bane ba in ma biya na za a sa yayi in kuma wani ya ɗauka ba aro ni a ji a karɓo min kayana zan haƙura in ɗauka na in koma ba idan na nemo shi na kawo shi gaban mai gari kai ma ka zo
sai a tantance waye yake da laifi, kai ne ko Barau? Ai ba za a gane mai laifi ba, sai ga ka ga Barau shine za a gane mai laifi. Ita hukuma tana tantancewa mai laifi da marar laifi. Eh, in kai mai gaskiya ne ba ka laifi shikenan, in kuma kai ne mai laifin kaga ka kawo ƙara kuma sai a kama ka, in kuma shine mai gaskiyar sai a san yadda za a yi shi kuma a sake shi. Ma na san ma dai ni ne mai gaskiya, tunda ni na dauka na na ba. Wannan ba yadda za a yi hukuma ta sani. Sai dai in ga ka ga Baran idan muka tantance muka ji kai ne mai gaskiya ko kuma Barau din ne mai gaskiya, sai a san yadda za a yi. Ni ne ma mai gaskiya. Yawwa, me sunan yaran? Sunana Musa. Musa? Malam Musa kenan. Malam Musa. Malam Musa. Allah sarki ta. To ya karatun? Wala ana nan ana ta yanzu ma hutu muka kan samu. To da yake kakanni na suna nan yawancin muka samu hutu na kan zuwa nan kauyen dan kun biyu sai in koma. Ai an yi farar dabara. Daman mutumin binni haka ake yi. Sai a dan turo shi kauye. Ya zauna kauye idan ya samu lokacin da zai dan huta sai a turo shi kauye. Saboda halin yanayin canjin rayuwa. Kage da abin da ya same ka daman ka dan sawa da yar wahalar. Eh haka ake yi dama. Kwarai fa alhamdulillah gaskiya ne. Dan mun san san yan uwa na kauye dai a yanzu haka kage Allah sarki. Muka zuwa mu dan kwana biyu in an samu hutu muka kwana biyu sai mu koma makaranta. Iyayen ne suke tasowa da mutum a haka. Idan an yi hutu na makaranta sai a dan tunkudo yaran kauye. Eh in suka zaba irin zuwa gona din nan tun suna kai wa ma'aikata abinci har a ce kudin ciro ciyawa. Har a ce a'a to nan gurin ku za ku dan nome shi. Kaga wahala ta dan saba da jikinka. Shikenan idan ka zo Allah ya kai talaka ne ba yadda za ka yi. Daman wannan tsohuwar wahala sai ka dan tunano baya. Ka san yadda ake dan abu na din tafi da rayuwa. To Allah taimaka. Allah taimaka. Sai na jika. Allah taimaka. Barau. Ki an samu ba, ina ce ina Barau ki shiru kawai. Ha baban Allah, ha baban Allah, baka san shari'a bane, babu salamu alaikum ko he ku ka fado gida haka? Hukuma idan tana neman abin da take nema, idan ta ga ana mata walan-walan, to tana zuwa ne ko ta wani hali ta shigo. Ta duba ta ga abin da take nema yana nan ko kuwa. To tunda kun shigo sai ku dauka ai saboda haka kama shi ku tafi da shi aikin mai gari nake yi shine nake ce kama shi ka tafi da shi idan mai gari ya bani aiki ba abin da yake gabana illa wannan aikin ina Barau to dakata aikin mai gari ka fito yawa aikin mai gari kuma sai ya shaba shari'ar musulunci kawai sai ka binko gida ka shigo babu sallama shi mai garin bai da mata ne ko kuma bai san shari'a bane amma kin san bin na gaban Allah ne ku eh to ai shi ma mai garin Ubangiji yake bautawa me yasa duro ka yace maka idan ka zo gidan mutane kar ka yi sallama ina Barau nan fa gidan matar aure ne kar ka manta ina Barau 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 din gida ce dan zuba shi aljihuna ko kuma me Barau din yana gidan nan ka ji gidan nan ya zanna shiru da baka ji motsin sa ba ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai sai an yi magana mutane su ce sun san addini mun an taba mutane su ce sun san shari'a kuma gashi nan ka keta shari'a ko anan ma ka keta shari'a da kai har mai garin hukuma ta iya kama ku ta daure ku saboda ka zo gida ka ce mai gari ya turo ka baka yi sallama ba ka ma ke na kai zaki mun shiru ko kuwa gida na kawai danna kyaliki abin kina wani kira wani abin nan kyaliki fure fa da a ce mai gari ya bani izinin in zo in kama Barau in ban ganshi ba in tafi da wani nisa ko ke ko ubansa da tuni da ke zan tafi shi bai garin bai san shari'a bane ya turo ka matar aure to ai mata ta san doka tunda tana tare da dan doka okay ta san doka haka ne dan haka ita hukuma duk wanda take nema duk wanda take nema in ta ga tana nema ana mata haka haka ana mata walangegen ruwa to tana duk ta yanda ta ga dama za ta iya shigowa to ka je ka koma ka tambayi mai garin ka ce an ce a kawo matar aure har gida a shigo babu sallama sai ka je ka gaya masa ca ba dan Allah ya sa Allah ya baka gidar dogo ni matar aure bace yau da a ce ni bulwa ce da kaga yadda ake keta rigar mutunci kai da baka isa ko an ganka aka ce ka karewa mata mace makamanciyar abin da kamun da baka isa ka sake yi ba ca ija
lalle to me gari ma in dai nace da shiga harkar matar aure akwai matsala to yanzu dai ki hakuri in Allah ya yarda tunda Allah ya saki ka kawo fada za a share miki hawayenki kuma ba ma dan yan doka ba ba ma dan doka ba yan doka zan tura su kawo shi kashe na kawo miki haka kurin yaran nan ba dama in nemi guri in zauna a cikin gida eh da na nemi waje na zauna sai ya dinga bi na katanga ana leke gidan kallo ne na bude haka ake yi eh akan me wani irin leke ne ma baya yi a cikin gidan nan kaga wajen zaman nan nawa to anan dan doka ya zauna ina zanna anan wajen shi kuma nan din da zanna to anan dan doka ya zauna ya shigo min gida har cikin gida ba salluba kawai sai na ji ina yake na ce waye yace barau nace geda ce barau din balantana an zuba shi a aljihu ina yake nace dauke shi tunda ka gan shi yadda yake shiga ba nan yake fita barin shi shi mai garin ne turo ka zo ka same ni a cikin kowane hali ka buru momin gida nace addini wa ai ya hada ka shigo gidan matar aure ba sallama ba neman izini kawai wai ai doka ta ba da izinin idan ana neman mai laifi kawai a duk halin da aka shiga aje kawai a shiga gida nace a'a nace ba zai yiwu ba mai gani kwarai kamar ganin idan ka ga nan zan tafi neman sa duk inda ya shiga zan nemo shi inda idan na dawo na kawo shi wurin wajen mai gari to shi kuma sai ya san yadda zai dashi to shike ki kwantar da hankalin ki shikenan kin ga daman in kin fada mai gari nima na tafi neman sa daga baya na ga mai gari gashi ya san da magana to shikenan nagode Allah ya taimaka nagode man yaran nan labbaik Allahumma labbaik Har abarau abinda kazo kuma kake min kenan in tafi gidanku in je in kai kashe in zo in samu kana min labbaik Allahumma labbaik filin arfat ka mai min da cikin gidan ina maka magana kana ji na wai baro me kake ji ne eh isashe ake mai wanda amsa